Okay. Okay. Na san kana cikin mamakin abin da na faɗa, cewa ta zo da kanta ta baka haƙuri, bayan kai baka faɗi hakan ba. To menene yasa ka yi hakan? Bacin baka da yakinin ko da ta zo ba zan koma ba. Ina da yakini akan cewa zaka koma bakin aikin ka Malam Umar. Menene ya baka yakinin? Ɗabi'un girma suna gidan girma. Shi kuma ilimin addini shine yake koyar da mutuntaka da girmamawa. Duk wanda kaga yana ja da malinta, to wannan mutumin bai san menene addini ba. Muddin baka koma bakin aikin ka ba, ya zaka yi da jama'ar da suka bar aiki domin su taimaki gaskiya? Akwai waɗanda suke da iyalai, akwai kuma waɗanda da su iyayensu suka dogara. Idan baka koma aiki ba, a ina za su samu wannan gurbin da za su mai wannan aiki nasu a wannan lokaci? Na yadda zan koma bakin aiki, amma dole sai da ka'idoji. Ka faɗi dukkan ka'idar ka za a cika maka.